المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkan mu da saduwa a rana ta biyu ta watan Ramadan ta wannan shekara ta 1442 wadda ta dace da ranar 14 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. Majalisi na biyu kenan zamu yi na majalisinmu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda muke yi a wannan masallaci na alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Har yanzu muna cikin suratul nur, yau zamu tashi aya ta 58 bi idnillah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tambayoyi kamar yadda muka saba zamu amsa tambayoyi daidai gwargwado wanda yan uwa kuka rubuto. Tambaya ta farko wannan yace akwai matan da lokacin Ramadan idan za su je kasuwa ko aiki ba za su yi azumi ba a ranar saboda za su sha wahala, ya abin yake? To wannan akwai tafsil a ciki. Wanda azumi yake ba shi wahala, wanda zai iya kai shi ya zuwa ga wato ya suma ko ya galabaita yanda zai zamanto halinsa ya zamanto harin rashin lafiya, to wannan ya halatta a gare shi ya sha azumi. Amma kamar yadda muka taba bayani a nan, ba wai daga hasashe ake yin wannan ba, ana yi ne da galibu zan da yaƙini ko zato mai karfi. To zai yi da yaƙini shine abin da yake tabbas ya sani, in ma bisa yau da gobe na yanayin jikinsa da kuma yanayin yadda ya ga jiyansa take da shi, amma ba bisa shakka ba ko hasashe. To kuma mutum ba zai makansa hukunci ba sai ya ga ya kusan shiga cikin irin wannan halin, amma ba cewa aka yi ka tsaya har sai ka shiga halin ba, sai ka galabaita sannan zaka wato ɗauki wannan hukuncin. Daga zarar alamun cewa zaka galabaita, wato mutum zai galabaita, an halatta masa ya sha wannan rana sannan ya rama bayan watan Ramadan. Wannan saboda babu saɓani a cikin hali irin wannan, saboda wajabcin tsare rai a cikin shari'ar musulunci. Amma idan kawai saboda mashakka ce, wato wahala da za a sha da tsananin kishi wanda ba zai kai halin da mutum zai galabaita ba, ko ya shiga cikin halin rashin lafiya, ko ya shiga cikin halin wato gaibuba ya suma, in kawai wahala ne, to wannan ba uzuri ba ne a gare shi kan ya sha azumi. To kuma da wannan munasaba nake so in janyo hankali, musamman saboda tsananin zafi da ake ciki a wannan kwanaki, kuma kusan wannan watan gabaki ɗaya za mu yi shi a cikin wannan tsananin zafi. Allah ya yassare mana. Musamman waɗanda suke da ciwon sukari, lallai su rinka tuntuɓar likitoci. Idan likita ya yi musu amintacce, sun tabbatar da amincinsa, ya ce musu kada su yi azumi, su aje azumi, domin suna da uzuri, musamman masu ciwon sukari da masu ciwon alsa. Masu ciwon sukari saboda jikinsu zai iya rikicewa, wato guba ta yawa a cikin jininsu, waɗansu guba da ake ce musu ketones su zo su yawa a cikin jininsu, wanda wannan zai iya sanya su cikin kwanaki kaɗan ransu ya fita. Saboda haka su rinka tuntuɓar ƙwararrun likitoci da suke gani da neman shawararsu akan azumi. Kuma daidai gwargwado jama'a a daina yawan fita cikin tsananin zafin rana, sai in larura ta kama ba yadda za a yi. Amma in ba haka ba, saboda tsananin zafin nan, zubar da ruwan, rashin ruwan na jiki yana da aibi da zai sa jiki ya galabaita. To sannan kuma a cikin wannan munasaban muna kira ga mai girma gwamna ya sa baki akan yanayin rashin wuta a wannan jiha tamu. Abin ba haka yake a sauran jihohin ƙasar nan ba, musamman jihohin kudu maso yamma da kudu maso arewa. Kuma muna ganin yadda su gwamnoninsu suke tashi, suke fice, suke tsaye akan duk abin da zai taɓa maslahar mutanensu daga wajen gwamnatin tarayya. Na haka muna kira, musamman a lokacin Ramadan ɗin nan, ya kamata a tausaya ma musulmi. Ba ma ganin irin wannan yana faruwa
hatta lokacin hutun ista din nan da aka yi an yi kokari an samar da wutar lantarki. Muna gani lokacin Kirsimeti yanda ake yi, to sai ka ce mu ba mutane bane ko kuma mu ba mu da bukatar a cikin hali irin wannan lokacin ibadar mu, lokacin da muke bukatar masallatai, lokacin da muke bukatar fankoki, lokacin da muke bukatar ruwan sanyi, ya zamanto abin ya faskara ya gagara. Ya kamata mai girma gwamna ya sa a yi bibiya akan halin da ake ciki domin a kawo ɗauki ga musulmi a cikin wannan wata mai albarka. Duk wanda ya yi sanadiyar jin kan bayin Allah zai zamanto zai saukar da jin kai ya zuwa gare shi. To sannan tambaya ta biyu, wannan ya ce a yi mana bayani akan fortune tellers, saboda suna forecasting fortune ɗin mutum kuma su ce Allah ne ya ba su ilimin, ya gaskiyar maganar take. Fortune tellers su ne ake ce masa al'arrafun, wato masu cewa masu ba da labarin gobe, masu ba da labarin sa'a ko rashinta, waɗanda suke da'awar sanin gaibu, suke da'awar sanin gobe. Wannan su ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargadi a kansu, ya ce man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Wanda duk ya zo wajen mai da'awar ba da labarin sa'a, mai da'awar ba da labarin wato gobe da ba da labarin abin da ya ɓuya, to ba za a ya tambaye shi, to ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Ma'anar ba za a karɓi sallarsa ba ko ya yi sallar ba shi da lada, ko ya yi sallah kwana 40 ba shi da lada. Ba za a ce sai ya rama sallar ba, amma sallar da ya yi na kwana 40 ɗin nan ba shi da lada. Wannan in ya tambaye shi kenan. In ku har ya gaskata shi, to wannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo wajen boka ko dan dabo mai da'awar cewa ya san gaibu ya san gobe, ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, to wannan ya kafurta da abin da aka saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi nasa ya fi tsanani, amma tambayar kawai, wanda ya hada daga cikin tambayar ka je ka bude horoscope ka ce za ka karanta. An san horoscope ai, wanda suke sanya ka ji kai menene star ɗinka, sai ka je ka karanta ka ji menene wannan, dan kana so ka sani, dan kana so ka sani. In ko ba dan kana so ka sani bane, kawai dan ka karanta ne kai dariya, dan ka karanta ka ji abin da suke faɗa ba dan tambayar ba, to wannan ba zai ɗauki hukuncin wannan ba. Amma ka je ka karanta don ka ji me aka ce akan menene sa'arka a wannan satin ko a wannan watan ko a wannan rana, to tamkar ka je wajen mai buga ƙasa ne ko mai zayarja ko mai makamantan wannan ka tambaye shi. Duk hukuncinsu ɗaya ne. Idan mutum ya haka ya aikata kabira daga cikin kaba'irul dhunub, kuma daga cikin sakamakonta shine za a yi masa wato rashin karɓar ayyukansa, babbar aikin ibadarsa ita ce sallah har kwana 40 wal iyazu billah. Sannan wannan ya ce malam, na'am, dole ya yi sallar, dole ya yi sallar, kuma ba shi da damar, ba zai ce zai rama ta ba, inda ko ya rama ba a neman sa da ramawa, amma wadda ya din ba za a karbe ta ba, saboda haka ko ya rama wannan hukuncin yana ciki. To wannan kuma zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin kenan, dufai ne kenan, sashin su akan sashi, ga duhun saban Allah, ga duhun kuma ya ce ga duhun yin bid'a, abinda bai yi ba a ce, abinda ba a ce yayi ba yayi. Amma dai a shahid shine cewar sallar ba wai wani abu ne ya same ta ba na rashin inganci da za a ai ana ce mutum ya rama sallah ne idan bai cika sharaɗin inganci ba. Sharaɗanta na inganci da wajabci duk sun cika, da farillai da komai, amma babu lada, babu karbuwa a wajen Allah. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam a ja hankali musamman matasa, akwai wasannin ƙwallon kafa da aka sa daidai lokacin tarawih. Ina ganin masu shirya waɗannan wasannin sun yi haka ne don su shagalar da matasa, ga kuma Ramadan Cup a nan gida. To waɗannan wato yana daga cikin al'adar kafirai yayin da ake saukar da alƙur'ani. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. kafirai suka ce kada ku rinka sauraron wannan alƙur'ani, ku rinka wargi a lokacin da ake faɗa, la'allakum taglibun, don ku galaba,
haka zalika Allah maɗaukakin sarki yana bada a cikin suratul mu'minin yana bada labarin yayin da ake karanta musu alqur'ani mustakbirina bihi samiran tahjurun, wato kuna girman kai ga barin ku zo ku saurari alqur'ani, samiran kuna hirar dare, tahjurun kuna kaurace ma alqur'ani ko kuma kuna magana banza yayin da ake karantawa. To shine wato mutane suna tafiya masallaci ko kuma kun bude gidan kwallo don ku sarrafar da hankalin matasa su je su rinka yin kwallo, su je su rinka kallon kwallo. Shi kallon kwallo ya fi kwallon ma sharri, tunda shi kwallo za ka iya cewa mai yin kwallon watakila yana motsa jikinsa zai samu wata fa'ida, amma mai kallon fa babu wani abu sai wargi, sai lagau, sai wargi wanda aka sifanta muminai da cewar su masu kau da kawai ne daga gare shi. To kuma yayin da ya haɗu da lokaci mai alfarma, lokacin da Allah maɗaukakin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yin qiyamu ramadan domin mu samu gafarar zunubanmu, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wanda yayi tsayuwar watan ramadan wato sallar ashan yana mai imani yana mai neman lada, za a yafe masa abin da ya gabata na zunubansa. Ya yawan zunubanmu suke, dama ce Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana, amma shaidan da agent ɗinsa agent ɗin dujal su kuma suna so su ɗauki hankalin mutane daga abin da zai kusantar da su ya zuwa ga mahalicinsu, ya yafe musu zunubansu, ya sanya su zamanto mutanen kirki. Babu wani wanda ya zamanto ya tsinana wani abu ta hanyar kallon kwallon kafa, gara mai yin kwallon watakila ya yi wani abu, amma in ba kallon kwallon kafa sai dai ka ci cace da shi, amma ba abin da yake karawa, ba wani wanda ya fice cewa kwakwalwarsa ta gyaru ko ya samu wata kyauta saboda yawan kallon, ko kuma ya samu wani alheri saboda yawan kallon, sai dai in zai shiga caca. Saboda haka babu wani alheri da zaka samu bayan gashi Allah maɗaukakin sarki kamar yadda yake cewa yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhir, yanda Allah yake faɗa dangane da manzanni, yad'ukum liyaghfira, Allah yana manzanni suka ce wa qala alladhina qalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma. Manzanni suka ce ma mutanen su kuna shakka ne akan Allah da yake kiran ku domin ya yafe muku daga cikin zunubanku kuma ya baku jinkiri har ya zuwa ga ajali abin ambato. To Allah da ya maka irin wannan shine zaka butulce ma da kaurace ma wannan lokaci, sannan kuma wai a rasa lokacin da za a sanya kofi na kallon kwallo sai Ramadan Cup, kofin Ramadan, ka san dan aje ai kallon sa ne a lokacin da za a hana ka yin ayyukan ibada. Duk wannan yana daga cikin abin da ya wajaba wato matasa mu guje shi, kuma mu amfani da wannan wata domin mu sami kyawawan ɗabi'u. Makaranta ce muka shiga, lokacin horo ne da yin tarbiyya muka shiga, kar mu ruguza tarbiyyar da Allah yake so da Allah ya nufi mana a cikin wannan wata ta hanyar bin hanyoyin shaidan sinanne wanda makiyinmu ne mai bayyanawar adawa a gare mu. Allah ya tsirar da mu daga sharrinsa. Amin. Tambayar karshe ai kaɗan ce insha Allah kuma. Sannan wannan ya ce Ubangiji Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Malam, mutum zai iya sadaukar da wani aiki da ya yi na ibada ko kuma kyauta ga iyayensa wanda suka riga suka rasu, ya ce Ubangiji ya kai musu ladan kabarinsu? Wannan ba shi da asali. An tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak akan kamar yadda Imam Muslim ya kawo a cikin muqaddimar sahihinsa cewa an ruwaito hadisi inna min abarril bir, daga cikin mafi kyan nagarta shine an tusalli li abawayka ma'a salati wa tasuma lahumma ma'a sawmi, kai sallah ga iyayenka tare da taka sallah, kai azumi gare su tare da azuminka. Sai aka tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak, ya tambayi isnadin nasa, ya ce duk amintattu ne, amma tsakanin wanda ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai nisan da taguwa taguwa masu gwanaye wajen tsawon tafiya sai ransu ya fita kafin su kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'ana wannan magana ce wadda ba ta da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lakin laysa fi sadaqati ikhtilaf, sai dai babu sabani a cikin sadaka, ma'ana babu sabani
za ka iya ma iyayenka sadaka ladan ya kai ya zuwa gare su, wannan babu saɓani gaba ɗaya. Amma a ce sallah, in kai sallah ka ce Allah ya kai ladan gare su, ko kai azumi ka ce Allah ya kai ladan gare su, ko kai karatun alkur'ani ka ce Allah ya kai ladan saukar gare su ko ladan izufin gare su, ko ma ka biya a yi karatun ladan ya tafiya zuwa gare su, wannan ba shi da asali a cikin ayyukan magabata. Amma babu saɓani akan sadaka, babu saɓani akan addu'a. Za ka iya yin sauka, idan kai sauka lokacin saukan ka keɓance addu'a ta musamman ga iyayenka, saboda Allah yana karɓan addu'a lokacin saukar alkur'ani. Haka zalika in kai sallah, shi lada fa baka da iko a kansa, baka da iko a kansa, ba mallakar ka bane ballantana a ce za ka yi tasarrufi gare shi kamar yadda za ka yi tasarrufi da albashinka. Ba albashi ne Allah yake baka ba, ladan sallarka kana ma da tabbas ladan ya samu tukuna, kuma in har ladan ya samu kana da haƙƙin kai tasarrufi a kansa yadda kake so. Ladan lahira daban yake da ladan duniya. Dan Allah ya kira shi lada, mu rinka kada mu ɗauke shi albashi. Ba wai albashin sallar da kai bane Allah yake baka, ba akwai sallah ta silai 5 ta naira 1000 da sauransu ba haka sallah take ba. Wannan lada da Allah yake bayarwa tafaddulan wa takarruman, falala ce da kuma girmamawa da Allah yake yi, amma wannan bai baka ikon kai tasarrufi gare shi yadda ka dama ba. Kuma duk irin wayannan abubuwan madogaran mu shine shin wannan magabata sun yi, idan alheri ne babu abin da zai hana ya zamanto magabata su ne farkon wanda za su yi. Inda an nemi iyaye haka, ba wanda ya kai sahabbai da tabi'ai da tabi'in tabi'in da immatul islam sanin muhimmancin girmama iyaye da kuma kyautata musu. Da wannan ana yi, da su za su fara yi, sai mu gani mu kwaikwaya. Tunda ba su yi ba, mu tsaya akan inda suka yi. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah ya sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. Allah jalla wa ala yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, liyasta'dhinkumul ladhina malakat aymanukum, waɗanda hannayenku suka mallake su, wato su ne barorinku na daga wato bayi maza da kuyangu mata, walladhina lam yablughul huluma minkum, da kuma waɗanda ba su isa yin mafarki ba daga cikinku, wato ma'ana ba su balaga ba, su ne yara ƙanana mata da maza, to su nemi izininku 3 marrat a lokuta guda 3 min qabli salatil fajr, kafin sallar asuba, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, da lokacin da kuke tube tufafinku domin qailula min adh-dhahirati, daga wato zafin rana, lokacin zafin rana, wa min ba'di salatil isha, da kuma bayan sallar isha. 3 auratin lakum, waɗannan lokatai ne na al'aura, wato na tsiraici a gare ku.
laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahun, babu laifi a gare ku wala a gare su bayan waɗannan lokuta. Tawafuna alaikum, su masu shige da fice ne a tsakankaninku, masu shige da fice ne wato tare da ku. Ba'dukum ala ba'd, sashinku yana shige da fice ga sashi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar yadda ya bayyana muku wannan hukuncin, to haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne da halayenku, hakimun gwani ne, mai hikima ne a cikin abin da duk ya kafa muku na shari'a, abin da ya shar'anta muku. Wa idza balagal atfalu minkumul hulum, idan kuma yara ƙanana idan suka riski kaiwa ya zuwa ga yin mafarki, wato suka balaga, falyasta'dhinu, to su ma su nemi izini a dukkan lokuta, kamar sta'adhana alladhina min qablihim, kamar yanda waɗanda suke gabaninsu na daga wato ƴaƴaye, na daga wato waɗanda suke ba bayi ba, manyan wato bayi, manyan mutane kenan, su ma aka umarce su da su rinka neman izini. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne mai hikima. Wannan ayar sai ta komar da mu ya zuwa ga makasudin surar, wanda shine bayanin ɗaya daga cikin makasudin wannan surar, bayanin ladubban wato da zai tsare wa mutum al'aurarsa da 'yancinsa da gidansa. Saboda kowane ɗaya daga cikin abin da ya bambanta ɗan adam da dabba shine yana da abin da zai killace kansa, wanda zai bashi 'yancin ya wataya ba tare da cewa wani ya hangi abin da yake yi a ɓoye ba. Wato yana da haƙƙi a cikin ya tsare kansa, ya ɓoye kansa, yanda babu wani wanda yake zai iya samun hange ya zuwa gare shi sai da izininsa. Shi yasa ayoyin da suka gabata Allah ya umarni da cewa kada mu shiga gidaje waɗanda, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku shiga gidaje da ba gidajenku ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama akan mazauna waɗannan gidaje. To dan me? Dan a tsare ma mutum wato a 'yancinsa da haƙƙinsa na killace kansa, da cewar shi ma a cikin gidansa kamar wani sarki ne, babu wanda ya isa ya keta al'aurarsa da alfarmar gidansa sai da izininsa. To sai aka sake dawowa bayan ayar an shigar da wa'azi tun daga inda Allah ta'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ard, har zuwa ga wannan ayar da muka karanta, aya ta 57, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Wannan duk istidradi ne domin bayyana, domin yin wa'azi da kuma fitar da waɗansu abubuwa na sha'anin girman Allah da kuma muhimmancin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka sake komawa zuwa makasudin surar, aka yi bayanin cewar waɗanda suke barori na mutum, wato su ne masu yi masa hidima, bayi kenan. Wannan hukuncin bayi baya hawa kan hukuncin masu yi ma mutum aiki, domin masu yi ma mutum aiki, wanda suke maka aiki kake biyan su albashi, ba bayinka bane, baka mallake su ba, ka mallaki aikin da suke maka ne, ka mallaki lokacin da suka baka na su maka aiki, amma baka mallaki raƙaba su ba, baka mallaki rayuwarsu ba, baka mallaki ransu ba. Saboda haka akwai abubuwa wanda yake ya hau kan bayi, baya hawa kan wato waɗanda suke masu aiki. Yanzu idan mutum yana da kuyanga baiwa wadda ya mallake ta, ya halatta ya istimta'i da ita, ya sadu da ita kamar yadda zai sadu da matarsa, ta zamanto kuma ta haifa masa 'ya'ya su zamanto 'yan halal. Amma in kana da mai maka aiki wadda take mai aikatau, kana biyan ta albashi, ajnabiya ce a gare ka, bai halatta ka taba jikinta ba, ballantana har kai mu'amalar auratayya da ita. To wannan yana daga cikin bambance dan baka mallake ta ba. Shi yasa Allah ya ce liyasta'dhinkumul ladina malakat aymanukum, wanda hannuwanku suka mallaka, ma'ana kun mallaki raqabarsu. Kuma Allah ya rufe dukkan hanyar da zaka mallaki wani a matsayin bawa sai ta hanyar jihadi kawai. Amma duk wanda ƙarfi da yaji aka mayar da shi bawa, aka sayar da shi, to wannan haramtaccen aiki aka aikata. Amma kai da ka saye shi, shin
ya halatta kamar kai tasarrufi a tare da shi tasarrufin bawa ko bai halatta ba, wannan mahallin sabani ne na malamai. Sai dai kamar yadda malamai suka yi fatawa, ya halatta wannan bawan da ka saya ko da asalin bautarsa ba bauta ce ingantacciya ba, ka 'yantar da shi inda aka ce a 'yantar da bawa, kamar wajen kafarar rantsuwa, kamar wajen kafarar kisan kai, kamar wajen kafarar karya azumin watan Ramadan da gangan, da kafarar zihari, duk za ka iya 'yanta shi, saboda shari'a tana son a samar da 'yanci. Na haka yanzu kamar irin 'yan waɗansu ƙasashe, ba zan ambaci sunayen ƙasashen ba, wanda suke sayar da 'ya'yansu domin su samu kuɗi. Mutum ya sayar da 'yansa, akwai wanda ma suke sayar da matansu na aure don su samu kuɗi. To irin waɗannan idan mutum ya saya, wannan ba zai halatta ma mutum ya yi abin da ake yi da ma malakat aimanu, kuma ka ce ku yangu ne za ka yi abin da ka ga dama da su, sai dai ya halatta ka 'yantar da su, tun da shari'a tana son a 'yantar da bayi. Hatta wanda aka mayar da shi bawa bisa zalunci, ya zamanto dole ba yadda zai yi bawan ne, to shari'a za ta yi mu'amala da shi akan cewa bawan ne, to amma sai ta duk aka samu hanyar 'yanci sai a 'yantar da shi. To waɗannan su hukuncin ya keɓanta da su, ba hukuncin sauran waɗanda suke 'yan aikatau ba. 'Yan aikatau hukuncinsu yana kan hukuncin sauran mutane. Ba za ku shiga gida ba za ku shiga ɗakunan waɗanda kuke musu aiki ba, sai sun nemi izini. Amma wannan hukuncin na su waɗanda suke sun zamanto, domin su bayi kama a matsayin muharramai suke. Tun da mace, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ambata a ayar da ta gabata, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har a can a aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma waɗanda hannuwansu suka mallaka. Mace in tana da bawa, babu laifi bawanta ya ga wato adanta, ya ga gashin kanta, ya ga abin nan fuskarta, ya ga karankarmar kirjinta, wato abinda muharraminta zai iya gani, bawanta ma zai iya gani daga gare ta, amma ba ɗan aikinta ba. Wanda yake mata aiki ba zai ganta kamar yanda bawanta zai iya ganinta ba. Saboda haka wannan hukunci ya keɓanta da bayi. Yanzu kuma tun da bayi ba mu da su a cikin gidaje, saboda haka wannan hukuncin zai tsaya a kan waɗanda suke jinsi na biyu, su ne walladhina lam yablughul huluma minkum, da waɗanda ba su kai ya zuwa su yi mafarki ba daga cikinku, wato ba su balaga ba. Domin alhulum, yin mafarki, shine mafarkin da ake nufi, wato namiji ko mace ya mafarkin yin saduwa, namiji ya mafarkin yana saduwa da mace, sawa'un namiji ya mafarkin yana saduwa da mace har ya zamanto ya fitar da mani, ko kuma mace ta mafarkin ana saduwa da ita har ya zamanto ta ji daɗin da ita ma za ta fitar da wato ruwa ta gabanta. To wannan ɗaya daga cikin shine alama mafi isa matuƙa ta balaga. Shi yasa ma ambatonta ya zo a cikin alkur'ani. Ba ita ce kaɗai alamar balaga ba, daga cikin alamomin balaga ga mace shine ta fara ganin jinin haila ga 'ya mace. Daga cikin alamomin balaga shine ko ba a mafarki ba, namiji yaro ya fitar da mani ya fitar daga gabansa, ko kuma wato fitar gashin gaba ko gashin hamata ga namiji ko ga mace, ko kuma cika shekaru 14 ko 15. To na shekaru yana shan bamban tsakanin yanayi da kuma wajen al'ada da kuma irin yanayin ƙirar jiki ma. Don haka Allah ya takaita akan abin da yake babu saɓani a kansa. Yayin da duk namiji ya fitar da mani, to ya zamanto babba, ya fita daga sahun yara ya shiga sahun manya. To waɗanda ba suke har yanzu yara ne, ba su kai ya zuwa ga wato balaga ba, to su nemi izininku lokuta guda 3. Aka ambaci lokutan nan, aka fara da na farko shine kafin sallar asuba, domin kafin sallar asuba lokaci ne na tashi daga wajen bacci, wanda ya nuna al'adar musulmi su tashi kafin sallar asuba, su tashi daga bacci kafin sallar asuba, kafin asalatu. Ba al'adar musulmi bane sai rana ta fito su tashi, wannan ba al'adar musulmi bane. Kuma ba al'adar musulmi bane su tashi lokacin hudowa alfijir, su tashi kafin sallar asuba din.
ba lokacin hudowa alfijir ba. Shi yasa aka ruwaito Mu'tamir ibn Sulaiman, na taɓa ba ku kissarsa ko? Mu'tamir ibn Sulaiman yana da wata kuyanga da ya sayar da ita ga waɗansu mutane, sai ta je bayan watanni sai ta dawo masa ta ce don Allah ka fanshe ni ka dawo da ni wajenka. Ya ce me yasa? Ta ce ka sai da ni ya zuwa ga mutanen gida watsatsu marasa alheri. Ya ce me ya watsa wasu da marasa alheri? Ya ce ba sa tashi sai an yi as-salatu, sai an kira as-salatu suke tashi. Wai kaji su ne alamar watsatsu a wannan lokacin, wato sai an kira as-salatu suke tashi. Suna samun sallah asuba fa, tunan an kira as-salatu za su samu sallah asuba a jami'i, wato ba sa tashi su sallar dare. Haka kenan watsatsun muna da yawa a wannan zamanin. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka lallai kun ga wannan baiwa ce, kuyanga ce take wannan tunani. Kun ga bambancin magabata da zamanin mu, kuma kun ga yadda tarbiyyar take canzawa, kuma wanda yake nuna mana su magabata yayin da suke tarbiyya duk waɗanda suke gidan haka ake ɗaukan su a cikin wannan tarbiyyar. Ba wai kawai shi mai gida ne zai zamanto shi ne zai tashi yana sallar dare ba, sauran mutanen gida kuma ba ruwansu da wannan al'ada. To an keɓance wannan lokaci saboda lokacin tashi daga makwanci lokaci ne da algalib, lokaci ne mutum yake tashi ya cire tufafinsa na bacci ya sanya tufafinsa na farkawa daga bacci. Kuma yawanci tufafin bacci tufafi ne wanda mutum ba zai so kowa ya ganshi a cikinsu ba. Tufafi ne wanda yake sai ɗan kamfai ko 'yar singileti ko ma kawai a yafa gwado, in koma a kwanta kwanciyar da ba za ka so wani ya ganka a cikin wannan hali ba, sai kai sai matarka. To wannan lokaci shine na farko, da kuma lokacin da kuke cire tufafinku saboda aminar zahirati daga lokacin zafin rana, wato lokacin kailula, saboda wannan ita ma al'ada ce ta 'yan adam, baccin rana. Sai dai yawanci alama ce ta ni'ima, wanda suke babu ni'ima yaushe ake zancen baccin rana, in aka fito ana alluta ba zancen komawa gida a yi baccin rana, alama ce ta ni'ima. To amma Allah maɗaukakin sarki ya faɗi hali wanda yake shine na kamala. Idan ɗan adam ya sami irin wannan hali ya samu sa'ada ta duniya, yanda yake har zai samu lokaci da zai je ya hutu. Kuma shi baccin kailula ana son sa saboda yana taimaka ma mutum wajen tashi a ƙarshen dare, wajen yin qiyamul layl. Kailula yana cikin abin da yake taimakawa wajen qiyamul layl. To amma yanzu mu ba a samun wannan abin da zai taimaka maka, sai dai kai bacci da wuri. To lokaci na biyu kenan. Lokaci na uku min ba'di salatil isha, bayan sallar isha. Bayan sallar isha lokaci ne da mutum yake cire kayansa ya lulluɓa da gwado, ya lulluɓa da mayafi na yin bacci. To shi ma lokaci ne da mutum yake so kada a shigo masa a cikin irin wannan hali. Wannan tarbiyya ce ake ma yara. An ce liyasta'dhinkum, umarnin ga muminai ne, amma ana ce ma muminai ku gaya ma 'ya'yanku, ku gaya ma bayinku su lizimci wannan ladabi. Tunda su yara ai ba mukallafai bane ballantana a fuskantar da khitabi gare su, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati li sab'in, ku umarci 'ya'yanku su yi sallah in sun cika shekara 7, in sun shiga shekara ta 7. Ma'ana ba wai su Allah yake umarta, ku aka ce ku umarce su, saboda ku ne mukallafai, ku ne wanda Allah zai umarta, su kuwa babu alƙalami a kansu. Saboda haka nan ma sai aka umarce mu da mu muminai mu ce musu su nemi izini. To wanda ya nuna cewa yara tun suna ƙanana ake koya musu tarbiyyar shige da fice, su gane cewa kada su shiga cikin gida, cikin ɗakunan iyayensu, wato sai da neman izini. To idan wannan umarni ya tabbata ga 'ya'ya, to me zaton ku kuma ya tabbata ga yara, ina kuma ga manya balagaggu, ko da ku suna zaune a cikin muharramansu ne. Shi sa ya zo a cikin almuwatta ta hadisin mursal ɗin Ata ibn Yasar, wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulallah, zan rinka neman izinin mahaifiyata ne in zan shiga wajenta? Ya ce ka nemi izininta. Ya ce daga ni sai ita a gidan? Ya ce ka nemi izininta. Ya ce ba wanda ni ne kaɗai nake mata hidima. Ya ce ka nemi izininta. Kana so ka shiga ka ganta tsirara ne? Kana so ka shiga ka ganta tsirara ne? Sai ya faɗi illar shine cewar ka kula da ba mu mutum yancin ya wataya in yana shi kaɗai. Kada ka cusa a cikin kada
ka je ka shigar masa. Kuma kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-istidhan min ajali al-basar, an sanya neman izini wajen shiga wajen mutum a ɗakinsa saboda ido, kar ka je ka ganshi a hali wanda yake mara kyau. Kuma an keɓance yara da ambato saboda yaro idan ya shigo ya ga al'auran mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wannan surar ta shiga cikin kwakwalwarsa kenan, ba zai taɓa mantawa da ita ba, ba zai taɓa mantawa da ita ba. To irin tasirin da wannan zai yi a tunaninsa da tasowarsa da psychology ɗinsa, Allah ne kaɗai ya sani. Shi yasa sai Allah ya datse wannan hanya, ya ce kada a yi wannan, a koya ma yara su rinka neman izini idan za su shiga. Ya ce salafu auratin lakum, lokuta ne na tsiraici gare ku guda uku, wato an ba ku izinin ku wataya, wato kada ku takura ma kanku, saboda ɗan adam yanda Allah ya yi shi mai killace kansa ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, ya ku yan adam mun saukan muku da tufafi da suke rufe al'aurarku. Haka ɗan adam baya son ya fita tsirara, wanda kake ganin suna fita tsirara suna adan tsiraici, wannan wato tasirin shaidan ne, ba ɗabi'ar ɗan adam ba ce. Allah ya riga ya dasa a cikin ɗan adam wannan al'ada ta kan cewa ya killace kansa. Don haka in ana neman a nuna muku mutane 'yan adam wanda suka yi kama da dabbobi, wanda ake ce musu bida'iyun, wato the primitive, waɗanda suke gab da bambancinsu da dabbobi kaɗan ne, yanzu nan suka zamanto daban daga dabba, sai a nemo muku waɗanda suke yawo tsirara, sai waɗanda za su ɗebi ganye su rufe al'aurarsu kawai, saboda ba ɗabi'ar ɗan adam ba ce. To wannan hali akwai kulfa, akwai wahala, a ce awa 24 kullum kana cikin kaya, kana kaffa da tsiraicinka ya bayyana. Akwai lokacin da zaka so ka wataya, ka ɗan rage ma kanka nauyi, ka ɗan sha iska, jikinka ya ɗan sayaya. Ɗan adam yana da wannan. To Allah ya yi maka wannan ni'ima, ya ce ya ba ku waɗannan salasu auratin lakum, domin ku. Imam Suyuti ya ce wannan dalili ne akan cewa ya halatta mutum ya kwanta tsirara, ko mutum da matarsa su kwanta tsirara, bisa wannan ayar da aka ce salasu auratin lakum. Al'aura wato lokaci ne na tsiraici guda uku da aka baku. Wani lokaci ne da aka baku, aka sanya muku wannan damar, saboda ko da ɗakunan ku babu labule, babu kofa, ba wanda zai, kar ku ji tsoron cewa wani zai kutsa muku, saboda alkur'ani ya datse hanya, ya ce masa ya nemi izini. To shi sa aka nuna mana wannan. To amma babu laifi a gare ku bayan wannan babu laifi ku rinka shiga ma juna ba tare da izini ba, wato su barorinku da kuma 'ya'yanku ƙanana, babu laifi in ba a waɗannan lokuta guda uku ba su shigo ko da babu izini, saboda an san lokaci ne ba lokacin tsiraici ba. Ku shine Allah ce tawafuna alaikum, su masu shige da fice ne a gare ku, ba'dukum ala ba'd, sashin kuma haka yake, shiga yake da fice a cikin sashi. At-tawaf shine wanda ya zamanto dan gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mage da cewa innaha minat tawafina alaikum wat tawafat, suna daga cikin yan gida daga cikin ku, maza da yan gida mata, saboda yanda mage take ta shiga ko ina a cikin gida, to haka yara suke a cikin gida dangane da ku, suna shiga ko ina a gare ku. To su shiga ko ina, amma banda a lokacin salasu auratin lakum. Kuma ne ya nuna at-tawaf abu ne wanda shari'a ta yadda da shi, sai dai an kayyade shi da wanda a shari'a ta yadda da shi. Kare ba zai iya zamantowa pet ba za ka iya mayar da shi ma, ka san kare yana da wannan saban, ya saba da mutum, kullum yana tare da kai, ko ina ka shigo daga ya ganka ya toho ya rinka tsalle yana shafa ka da sauransu, kamar yadda mage take. Shi ma tawaf ne, amma shi wannan tawaf din ba a yadda da shi ba. Shi in ka rike shi kullum za a rage maka ladan ka qirat, sai dai in wanda ka ajiye ne ba a matsayin pet ba a matsayin dan gida ba, ka ajiye shi don bukatuwa ya zuwa ga gadi, don tsare dukiya ko tsare rai ko tsare gona ko tsare awaki da ake kiwo da su da makamantan wannan, ko gadin gida ma an yi kiyasinsa akan gadin gona, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira wanda aka yi istithna'in guda uku: kalba harfin, wato kare mai gadin gona, da kare na kiwo, da kuma kare na farauta.
in banda haka duk wani kare in ka rike shi dan ya zama to pet dan lelanka dan gida wanda zaka rinka shafa shi kamar yadda ake rikon mage, to wannan zai zama to sanadiyar tawaye ladanka a kullum, kuma ga mala'iku ba za su rinka shigowa cikin gidan ba. To sannan Allah madaukakin sarki ce kamar yadda ya bayyana muku, kamar wannan bayani Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Kun ga Allah ya bayyana waɗannan ayoyi don ya nuna mana cewar duk hukuncinsa mai isa matuƙa ne wajen kyau. To kamar yadda ya bamu wannan hukunci kyakkyawa, ya kula da abin da zai tsare mana watayawanmu da siyayawarmu a cikin gidajenmu, da bamu damar killace kanmu, abin da ake ce ma da turanci privacy, wanda kowane ɗan adam yana bukata. Aka ɗauki matakai na a baka wannan da umarni da Allah ya saukar da shi a cikin alkur'ani wanda ake karantawa har Allah ya naɗe ƙasa. To kamar haka Allah yake bayyana dukkan ayoyi a gare domin mu ne, cewa irin wannan bayanin domin mu ne, domin yana sanya mu san cewar shari'ar Allah cikakkiya ce, shari'ar Allah shari'a ce ta rahama, shari'ar Allah shari'a ce mai hikima, tana sanya kowane abu a daidai mahallinsa. To sannan Allah ya ce Allah masani ne, yana daga cikin saninsa ya san halinmu, ya san muna da buƙatar wannan dama wadda za ta ba mu kaɗaicinmu da tsiraicinmu. Kuma hakim gwani ne wajen idan zai yi hukunci sai ya hukunta hukunci wanda yake zai dace da abin da ɗan adam yake bukata, da abin da kuma zai kawo masa ci gaba. Shi yasa za ka ga wato malamai suke ƙoƙarin bincike akan asrarus shari'a, wato hikimomi da ke cikin shari'a. Duk wani hukunci na shari'a in ka tashi zurfin tunani za ka rinka zaƙulo hikimomi wanda kowannensu idan ka gano sai ka gane cewa kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim. To sannan Allah ya ce idan yara suka balaga to su ma su nemi izini kamar yanda magabatansu suka nemi izini, wato magabatansu wanda su yanzu sun zamanto manya sai aka ce su nemi izini a kowane lokaci. Su yara an ce su nemi izini a lokuta guda uku, sauran lokutan kuwa ba a ce su nemi izini ba. Su ko manya a dukkan lokuta su nemi izini. Babba ba zai shiga cikin gidan ko cikin ɗakin mutum ba a kowane lokaci ne sai da izini, amma yaro a waɗannan lokuta guda uku aka sa. To su ma yaran in suka balaga sai su nemi izini kamar yadda magabatansu suka nemi izini. Kamar haka ne Allah yake bayyana mana ayoyinsa. A can sai yace yake bayyana mana ayoyi, nan kuma sai yace mana ayoyinsa. Duk tafannuni ne, domin duk wata aya in ta cancanta ta zamanto aya, to ayar Allah ce. Domin duk wata aya duk wani abu wanda yake me ma'anar aya ne? Aya alama mai nuni, duk wani abu nuni yake zuwa ga Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A dukkan wani abu akwai aya, akwai ishara da take nuna cewa Allah ɗaya ne. To shi yasa da yace ayoyinsa, can yace ayoyin, haka Allah yake bayyana muku ayoyi, wato dukkan jinsin ayoyi. Sai kuma nan yace ayoyinsa, domin duk wata aya tasa ita ce aya. Duk wata aya wadda take, duk kuma wata aya da ta zamanto aya, to ayar Allah ce. Dan idan ka bibiye ta za ta yi nuni ya zuwa ga Allah. Babu wani abu a cikin halitta, babu wani abu na aiki ko halitta face yana nuni ya zuwa ga Allah. Idan kuma mutum iyakacin gwargwadon saninka da Allah, gwargwadon bayyanar ayoyin Allah gare ka. To shi yasa sai ya ce to kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Allah gwani ne, Allah masani ne, gwani. Ya maimaita shi domin ya nuna sha'anin neman izini wajen shiga. Na'am. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Allah ya ce wal qawaidu minan nisa, tsofaffi daga cikin mata waɗanda wato sun zamanto zaunannu gabarin yin jini na al'ada kuma gabarin ɗaukar ciki. Allati la yarjuna nikahan,
waɗannan waɗanda suke ba sa ƙaunar wato yin aure nan gaba saboda ba su da buƙatar sha'awar namiji, kuma su ma maza ba su da sha'awa a gare su, ba sa sha'awarsu saboda tsufansu ya kai babu wani abu na sha'awa da zai sa a sake kallon su da ganin cewar ai rayuwar aure da su. Falaisa alaihin na junah, to babu laifi a gare su an yada'na thiyabahunna, su kwaɓe wato tufafinsu waɗanda suke na zahiri na lullubi da suke yi, babu laifi su cire lullubinsu. Ghaira mutabarrijatin bizina, amma ba masu bayyanawa ga ado ba, ba masu bayyana ado ba, wato masu bayyana abin da zai iya motsa sha'awar mai sha'awa na jikinsu, tunda likulli saqitatin laqit, kowace tsohuwa ma in ka samu za ka samu wanda zai ɗauke ta, zai ga wani abu wanda yake zai yi sha'awa a kanta. Wa an yasta'fifna, su kame kansu, wato su kame kansu gabarin su cire wato a mayafin nasu, khairun lahunna, shine yafi alheri a gare su, saboda su nisanci abin da zai sa a tuhunce su. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ga irin maganganun da suke yi, alim masani ne da maƙasudinsu yayin da suke maganar me suke nufi a zukatansu, saboda haka ku ji tsoronsa. Wannan shi ma yana daga cikin cikar ladabi wanda aka yi ga mata, wannan a matsayin istithna'i ne ga ayar da ta ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada mata, wato kace ma mu'mine mata su rintse ganinsu kuma su tsare al'aura, su tsare sha'awarsu, kuma kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana a gare shi, kada su bayyana adansu sai ga mazajensu na aure da 'ya'yansu na haihuwa wanda suka haifa, da iyayensu da iyayen mazajensu da kuma 'ya'yan mazajensu da 'yan uwansu maza, aka dai jeranta su kamar yadda ya zo. To aka ce kuma da aka ce kada su bayyana, suka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su rufe kirjinsu da mayafinsu na ka, wato su sanya mayafi a ka. Wannan shine dalili akan cewa gashin mace al'aura ne, tunda an ambaci al-khumur. Waɗansu suna cewa babu dalili a cikin alkur'ani ko hadisi da ya ce gashin mace al'aura ne, suka ce babu dalili. To wannan ayar wal yadribna bi khumurihinna, tunda an ambaci al-khimar, aka yi umarni da a sanya shi kuma a rufe karmar kirji da shi. Wannan ya nuna cewa gashi al'aura ne, wuya ma al'aura ne, domin shi ne zai sa a rufe wuya din. Wato mayafi a sanya shi, domin 'yan jahiliya in suka sanya mayafin sai su sanya shi ta baya, sai ya zamanto cewa kirjinsu da tsagar rigansu a bayyane yake, za a iya ganin wato hatta saman wato mamansu, saman nonansu. To sai Allah ya ce su rufe nan. To sai wannan ayar sai ta zo ta bada togaciya, ta ambaci alqawaid. Alqawaid jam'u qa'id, sifa ne na mace, shi yasa ba a sa mata ta ba, an ce qa'ida, kamar yadda ake ce ma ha'id, dan ba ana samun namiji mai haila, to shi yasa ba a ce mata ha'iza ba. Kuma aka ce hamil, ba a ce hamila ba, ana samun namiji mai ciki, to shi yasa sai zo da siga daya, aka ce ha'id, hamil, qa'id. Alqa'id wadda take ta zauna ba ta yin al'ada, ba ta kaunar ciki, wato ta kai menopause, a ita ce wallahi ya isna min al-mahid. Amma ba ambace su anan ba, saboda wata za ta jininta zai dauke, ta kai menopause, ba ta zama to qa'id ba, tunda har yanzu maza suna bukatar ta, ba ta al'ada, amma har yanzu in ta fita tare da wata wadda bata taba auren ba, sai a zabe ta kyala wata wadda take abin nan mai auren, na'am, da sauran armashinta. To sai aka sifanta ta da kuma sifa ta biyu, allati la yarjuna nikahan, wannan wadda ba ta kaunar aure, ba ta fatan yin aure, saboda ba ta da wani abu da za ta yi wanda zai janyo hankalin namiji zuwa gare ta, kuma namiji ma ba abin da zai gani tare da ita wanda zai ja hankalinsa zuwa gare ta. To ita wannan babu laifi ta cire wato mayafinta, ta bayyana wani abu wanda yake na zinarta da aka ce ta rufe,
amma gaira mutabarrijatin bizina, ba mai bayyana ado ba, adan da yake mai motsa sha'awa, shine kamar abin da bisa al'ada an tafiya zuwa ga rufe shi, kamar irin wato irin adan da ta yi a kunnanta da wuyanta da ko dantsanta, da irin abin da yake zai motsa sha'awar namiji, wato ta cire tufar da ba za ta kai ya zuwa ga cewa ta yi tabarruji ba. at-tabarruj shine at-takashshuf, ma'anarsa bayyanawa, shi yasa aka ce fi burujin mushayyada. al-buruj shine wato gini wanda yake mabayyani mai madaukaki mai tsawo. To wadda take tabarruj, wadda take fitowa ta nuna kanta, ta ce fa har yanzu fa akwai bayani tare da ita, to kada ta zamanto haka, gaira mutabarrijatin bizina. To shi ma din ta kame kanta, ta zamanto mai kaffa kaffa duk da tsufan nata, tana sanya mayafi, tana lullube jikinta, khairun lahunna. al-isti'faf neman al-afaf, al-iffa kamewa, wato kamewarta, kamewarsu wa an yasta'afifna khairun lahun, su kame shine yafi alkhairi a gare su. Saboda me? Saboda wannan zai nisantar da tuhuma gare su. Domin yayin da aka ga mace sai jikoki, tana zaune ita kadai ba aure, sai jikokin ma watakila har sun yi aure, sai aka ga kuma sai gashi kuma idan an yi baki, in baki sun zo sai ta zo dan mayafin ma babu, yar fatalar ma sai a dan sa dan fito da gashi wanda an sa yumbu an mai da shi baki kirin, tana shigo ta zo, ana ganin wannan sai a ce haba an girma ba, san an girma ba. To kaga shine wa an yasta'fifna khairul lahum, amma su kame gabarin wannan shi yafi alkhairi a gare su. To sai kuma Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ga abin da suke faɗa yayin da suke magana ga maza, duk da ba sa buƙatar aure, watakila a cikin wata maganar su akwai ɗan jefa wata manufa, to Allah yana ji. Alim masani ne, yayin da suke wannan maganar su ce bari mu faɗi kaza, ka san mata abin da suke so ba shi za su bayyana ba, idan gabas suke so sai su ce yamma, kamar inna kunna la sawahibu yusuf ba. To idan yayin da suke wannan, Allah yana sanin abin da suka kulla. To an kaddamar da wato wannan tahzir ne kan kada su wato su hattara, kada su wuce iyaka wajen abin da suke faɗa da abin da suke aikatawa. An kaddamar da abin da ake faɗa a bisa abin da ake aikatawa, saboda zance ya fi sauƙin yi kuma ya fi haɗari. Zance ya fi sauƙin a yi shi amma kuma ya fi haɗari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Mu'adh, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da yake kifa mutane akan fuskokinsu, wato akan hancinsu a cikin wuta, illa abin da harsunansu suka girba. Wato zance, harshe, abin da yake faɗa, wato shine wanda ya wajaba mutum ya yi ma kansa linzami. La siyama an-nisa, kamar yadda Shehu Abdullahi yake kawo maganar mai ghayatul amani, yace fa innal ghaliba alaihinna kathratul lagwi wal khawd fi ma la ya'ni, domin galibi ga mata shine yawan kutsawa cikin wargin zance da magana a cikin abin da ba shi da wani amfani, abin da bai kai, abin da ba a sa su ba, shine hiratu su je su yi wannan. To Allah masani ne, Allah mai ji ne ga abin da suka faɗa. To an tsayar da mu kuma ga ayar mai tsawo ce, sai mu tsaya a nan insha Allah. Allah ya haska zukatanmu da hasken alkur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.